mutane sai abin ƙarya. Saboda haka muke kira ga gaisu da su gane da cewa wanga zalunci da sun kai mu bazum ko da ba ka san mutun ka gai gaskiya akan shi. Kenan ya kasance dole muna kira ga gaisu su saki bazum da iyalin shi. Su saki bazum da iyalin shi. Ya koma gidan shi ya zauna ya ci gaba da rayuwar shi. Maganar da ta yi saura wannan maganar mu ce tsakaninmu da su. Maganar da ta yi saura tsakaninmu da su ne. Saboda haka muke kira kuma da sojoji ku gane da cewa mu ƴan uwanku ne. Mu ba maƙiyanku ba ne. Idan kun san ba ku iya yin wani abu biskan waɗanga azzaluman. Idan kun san ba ku da wata hanya tsayayya da za ku ɗauka biskan wanga zalunci da aka yi ma Niger da an kai ma al'umma Niger to ku kama mu ƙungiyarmu ta FPL wanda mu shirinmu ne wanga tafiya sai mun wargaza ta. Shirinmu ne wannan cani ɗin sai mun kamo shi daga idan Ubangiji sai mun wargaza wannan tafiya. Kenan muna kira da duk wasu sojoji na ƙasa baki ɗaya da duk wasu matasa namu na Niger waɗanda ke kishin ƙasa waɗanda ke kishin kanmu da kanmu. To ku goya mu ƙungiyarmu ta FPL baya domin mu ka sauyi cikin ƙasar mu ta Niger. Kamar yadda kun ka sani mu tsarinmu mu ne ke tare da zancen ƙasar ma mu ne ke tare da labusan ni'im ma. Kenan muna kira da matasanmu duk inda suke cikin ƙasar mu ta Niger mu muna nan tsakanin Niger da Libya ne. Kenan duk wasu matasa da sun ka sani na ƙasar mu ta Niger ku zo ku kama mu ƙungiyarmu ta FPL goyon baya domin mu tsaya da gaskiya. Mu tsaya da hanyar gaskiya mu hidda wanga zalunci da wannan yaudara da an kai ma al'umman mu ta Niger. Sannan muna kira da malaman ƙasar mu da sarakunan ƙasar mu ku sani da cewa ku ne gimshikai na ƙasa ta Niger baki daya. Ku ne gimshikai na ƙasa ta Niger baki daya. An zo an yi abin zalunci, an zo an yi abin yaudara, an zo an biya buƙatar kai da kai ba buƙatar ƙasa bace. Amma kun yi shigo kun sa ido saboda watakila kuna da wani shakku saboda watakila kuna da wani tsoro cikin zukatanku. To muna son ku gane da ku goya muna baya ku goya muna ku ba mu goyon baya al'umman Niger. Wannan zaluncin za mu kawar da shi. Wannan sauyi da muke so gaba ɗaya cikin ƙasar mu za mu kawo shi daga da Ubangiji. Wannan sauyi da mun ka nema mu dukkan mu gaba ɗaya za mu kawo wannan sauyi da gaidar Ubangiji. Kenan wagga tahiya yau al'umma ku da kanku kun ga cikin ramin da sun ka kada mutane. Ku da kanku kun ga hanyar da suke na suna bi kullun tsayya ta Allah. Hanya ce ta ƙarya. Hanya ce ta yaudara. Yau ba ku ganin duka duniya sun ba Niger baya wanda ba daidai bane. Ba daidai bane. Kenan yana da kyau mu tashi tsaye da kanmu kamar yadda kun ka ga mun tashi tsaye. Wallahi muna da ƙarfin da yau muna iya tadda yaƙi cikin ƙasar mu na Niger yadda wanda kun ka sani. Amma mu a tunaninmu mu dukan mu guda ne. Niger ɗin nan tamu ce. Mu dukan mu in wata matsala in wani abu ya faru cikin ƙasar mu ta Niger mu dukan ne za ta shahuwa. Saboda haka wannan azzalumin in ba mu yi hankali ba to inda ba mu sannan huwa sai ya kai mu can. Inda ba a son aje sai an kai mu can don ba za mu taɓa goyon bayan ƙarya ba. Ba za mu taɓa goyon bayan zalunci ba. Wannan tahiya sai mun wargaza ta da gaidar Ubangiji in Allah ya gaita.